danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu a kan da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Kajin zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kilo ka gyara kan yayin da samsam. Gajan zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kila ka gyara kanya a yanzu sabsab. Kajin zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kilo ka gyara kan yayin da samsam. Kajin zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kilo ka gyara kan yayin da samsam. Bismillahi Allah gwanin kyauta, ka dafa min zan raira waƙata akan gwarzo dan majalisa ta. Usman kila gwarzon da bai wauta, a fagen aiki shi ne ya fafata. Wurin aiki ya gyara kanya a yanzu safsa. Kajin zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kilo ka gyara kan yayin da samsam. Ya Allahu tsira salatinka, ka ninninka gwanda hamanzanka, da mataye har ashabu tsarkaka. Ka sa ni ciki muku tare bawanka, ka sa Usman kila yana bunka. Jagoranmu ya gyara kanya dukan ta safsa. Kajin zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kilo ka gyara kan yayin da samsam. A gaishe ka dogo uban wada, mai kyan hali haka kai kayo gada. Sayan nagari muka yo cikin tsada, kuma mun dace mura muke ta guda. Yana aiki wallahi ne na fada, in kun yi musu zo kan ya za ku gani a safsa. Kajin zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kilo ka gyara kan yayin da samsam. Jagoranmu aiki yake sosai, bishiya mai kyau ita ce take rassai. Zaki a dawa waye kwa zai dosai, aiki da ruwa Usman yake sosai. Batun hanya kwalta da fekasai, akan ya duka mun mori jagora na zatsai. Kajin zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kilo ka gyara kan yayin da samsam. Ina bada ruwa a gare mu ko ta ina, duk al'umma wallahi sai murna. Fannin ilimi gwarzon biya auna, fannin boko islamiya ya mana. Masallatai yayo su bar zona, aikin da yawa wallahi yan kunga na daidai. Kajin zaki jirgin fitan jama'a. Tafi hamshaki dan majalisar mu. Usman kilo ka gyara kan yayin da samsam. Gatan shayi sukari ake duba, gatan Danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu a kan da zarar mun